الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فإن من واجب العلماء والدعاء وطلبة العلم دعوة الناس إلى تعاليم هذا الدين الحنيف، والتمسك بحبل الله تعالى والسير على الصراط المستقيم. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ذكر ابن جرير الطبري في تفسيره بأسانيده عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال في تفسير حبل الله الجماعة، وذكر بأسانيد أخرى عن غيره من السلف في تفسير حبل الله بأقوال منها القرآن، ومنها الإخلاص لله تعالى، ومنها الإسلام. ثم قال: وتمسكوا بدين الله الذي أمركم به وعهده الذي عاهده إليكم في كتابه من الألفة والاجتماع على كلمة الحق والتسليم لأمر الله تعالى. ثم إننا نتقدم بالشكر الجزيل إلى صاحب السمو الملكي أمير مدينة كانو الحاج الدكتور آدو بايرو على استضافته لنا بالأمس واستماعه لشكوانا التي تتضمن بعض الاستفزازات التي يتعرض لها الإخوة السلفيون في مدينة كانو، ووعده لنا بالنظر في شكوانا واتخاذ اللازم حيالها، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. yana daga cikin sanannen abu a wurin kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmai, mazansu ko mata, muhimmancin haɗuwar sahu na al'ummar musulmai, ɗinkuwar al'umma da haɗuwar kanta da samun fahimtar juna a tsakankanin 'ya'yanta, tare da bambancin yare, tare da bambancin launin fata, tare da bambancin gari ko ƙasashe ko jihohi, bambancin yarukan mutane da ƙabilunsu da launin fatarsu ba komai bane ba illa aya cikin ayoyin Ubangiji ta'ala wadda ya ambata a cikin suratul Rum, yace: wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Lalle yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna samuwarsa da cancantar a yi masa bauta shi kadai tallin tal, bambancin launin fatarku, bambancin yarukanku, hikima ce ta Ubangiji ta'ala, aya ce daga cikin ayoyinsa, samun mu mabambanta juna ta fuskar yare da muke magana da shi ko launin fata ko garuruwan. Wannan baya hana kasancewar mu al'umma ɗaya in dukkanin mun yi riko da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ubangiji ta'ala ya ambace mu da suna umma, al'umma guda ɗaya, bai ce ba al'ummomi, cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Lalle wannan al'umma ta ku ta musulunci al'umma ce guda ɗaya, kuma ni ne ubangijin ku bauta min. Mu musulmi ba kungiyoyi bane masu faɗa da juna ko yakar juna, matakar mun tsaya akan tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akan tabarkinsa, akan shiriyarsa. Mu musulmi ba ƙabilu ne masu faɗace ba. Mu musulmi da ɗai ba mu samu ba lasisi daga ayoyin alkur'ani ko ƙarƙashin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa mu ɗauki kan sakali
mu ɗauki makamai mu yaƙi juna mu farba juna. Al'umma ce guda ɗaya wadda Allah yake so ta kasance akan tsari ɗaya. Haɗuwar sahun musulmi, ɗayantuwar kalmar su ba zai tabbata ba sai an tabbatar da waɗansu al'amura masu tarin yawa waɗanda Ubangiji ta'ala ya ambata, manzansa ya ambace su cikin hadisi. Ɗaya daga cikinsu ta haƙiƙu mabda'ul ukhuwa, tabbatar da yan'uwantaka ta imani, yan'uwantaka ta musulunci, yan'uwantakar da bata san bambancin gari ko bambancin launin fata ko bambancin kabila ko bambancin sana'a ba. Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle ku sani mummunai yan uwan juna ne. Manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Musulmai gaba ɗayan su tatakafa'u dima'uhum, jinin su tsadar su daya, ba bambanci tsakanin mace da namijin su, ba bambanci tsakanin babba da yaron su, ba bambanci tsakanin mawadaci ko mai mulki da talakawan cikin su. Kowane ɗaya kafin ya zama wane sunan shi musulmi, kuma baya fata a kashe shi akan kalmar wani din nan ba tare da kalmar musulunci ba. Da haka tsadar su daya, mutuncin su daya a wajen Allah, har ma in an samu wanda ya fi takawa to ya fi ɗayan samun riba ta kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yas'adu limmatihim adnahum, ɗaya daga cikin su in ya kulla alkawali tsakanin su da kafiri cewa ya amintar da jininsa, dole sauran musulmai ma su tsare jinin wannan kafirin da ɗan uwansu musulmi guda ɗaya ya siyo musu bashin tsare jininsa. Sannan kuma gaba ɗayan musulmi sukan dunkule ne su fuskanci kalubalen da yake fuskantar su a matsayin su na al'umma. Samuwar yan uwantaka ɗaya ce daga cikin dalilan da sai in an same su ne sannan al'umma ta zama al'umma ta musulunci. Abu na biyu, tabbatar da soyayya da kaunar juna. Manzon Allah ya ce al'amurra guda uku dukkan wanda ya same su alal hakika ya samu zaƙin imani. Abu na farko, Allah madaukakin sarki da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su zama su ne abin kauna a wurin ka sama da komai a duniya. Abu na biyu, ya kasance kana kaunar dan uwanka musulmi ba dan komai ba sai dan Allah, gurgudan yadda yake tsaye daren da kan akan koyarwar Qur'ani da hadisi sai kaji kana kaunarsa, ba dan ya tabe maka alfarma ba dan ya tabe maka kyauta ba dan kana sa ran gobe ko jibi zai maka kyauta ko ta alfarma ba, kana son shi dan Allah. Abu na uku, mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci tunda Allah ya jire da shi ya zama musulmi, irin yadda yake kyamar a dauke shi a jefa shi cikin wuta. Manzo Allah ce dukkan wanda ya samu wannan to ya samu yan uwantaka, ya sami wato ainihin zakin imani. Sannan a cikin wani hadisin yace awsaqu iman al-hubbu fillahi wal bughdu fillah. Daya daga cikin mafi kwarin igiyoyi na imani wato ainihin so dan Allah da kuma ki don Allah. Sannan manzon Allah ya sake cewa cikin hadisin Ubada ibn Samit yace Allah madaukakin sarki ya ce soyayya ta tabbata ga dukkan masu kaunan juna saboda ni, soyayya ta tabbata ga dukkan masu zumunci da juna saboda ni, soyayya ta tabbata ga masu ziyartar juna saboda ni, soyayya ta tabbata ga masu taimakekeniya da juna da yawa juna kyauta amma saboda ni. A ƙarshe sai Allah madaukaki ce almutahabbuna fi, kun ga masu kaunar juna saboda ni ala manabir min nur, za a gansu akan waɗansu tuddai na haske. Manabir jam'i ne na mimbari, mimbar kuma abu mai tudu wanda idan mutum ya hau zai kera yan uwansa. Masu kaunar juna saboda Allah akan ka'idar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, za a kansu akan wani tudu na haske ranar tashin kiyama. Allah madaukaki yace da annabawa da siddiqai da shahidai ma har suna musu wato suna taya su murnar cewa su ma ina a dora su kan wannan tudu. Ba wai dan sun samu matsayin da ya kera na annabawa ba, ka iya bin mutum matsayi a duniya amma tare da haka Allah ya baka wani abu guda daya da zai ji ma yana sha'awar ya samu wannan abu duk da kai kana da wanda ya fi nashi. Wannan falala ce da take tabbata ga masu kaunar juna saboda Allah. Samuwar wannan a cikin al'umma ɗaya ne da ke mai da al'umma ta zama na al'umma. Abu na uku,
tahqiqu mabda'in nusra tabbatar da taimakekeniya da juna. Allah madaukaki ya ce dangane da musulmai wajen alaka su da juna wa in tanfarukum fid din fa alaykum an-nasr, in wadansu yan uwanku musulmi kuna daga Kano suka nemi agajin ku da taimakon ku daga Sokoto ko Lagos ko Akwa Ibom ko Kamaru ko Chadi ko wata uwa ta duniya wani wuri mai nisa suka nemi ku taimake su a addini fa alaikum an-nasr, Allah ya zama wajibi ku taimake su. Dan yana daga cikin wajibcin yan uwantaka ta musulunci taimakon juna, kuma yana daga cikin abin da ke sa al'umma ta zama al'umma taimakon juna. Manzon Allah ya lissafa haƙoƙi da ya zama wajibi akan kowane musulmi dangane da musulmi dan uwansa. Cikin abin da ya lissafa ya nuna cewa ka taimaki dan uwanka musulmi idan ya nemi taimakonka. Sannan abu na hudu daga cikin abin da ke mayar da al'umma ta zama al'umma, rashin hasada, rashin kin juna, rashin gaba da juna, rashin dukkan wani mugun hali na tir da wus da Allah wadai irin wanda zai iya haifar da tashina tsakanin yan uwa musulmi. Ubangiji ta'ala ya gindaya mana tsarin da in mun bi za mu kyautata alaka da zamantakewa tsakaninmu da juna a cikin suratul hujurat. Yace ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum, ya waɗanda suka yi imani kar waɗansu mutane su raina waɗansu mutane, su yi musu girgili, su yi musu kallon hadarin kaji da raini da wulakanci. Mai yiwa waɗanda aka raina din su zama su Allah ya fi kauna sama da masu raina su. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, kar waɗansu mataye su raina waɗansu mata ƴan uwansu. Mai yiwa waɗanda aka raina din su zanto su ne abun so, ababen yarda, mafiya alkhairi a wurin Allah sama da masu raina su. Sai Allah ce wala talmizu anfusakum, kar ku aibata juna, wala tanabuzu bil alqab, kar ku rinka jifan juna da suna mara kyau wanda dan uwanka musulmi baya son ka kira shi da shi. Allah ta yi udu'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, kiraye su da sunan su suna masu dangantuwa zuwa ga mahaifansu da suka haife su maza, wanda shine adalci a wurin Allah ta'ala. wala tanabuzu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman, suna na fasikanci ya munana bayan an samu imani. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk waɗanda ba su tuba ba sun daina irin wannan mugunyin halin kiran juna da mummunan suna, to irin waɗannan sune azzalimai. Sai kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu tanibu kaseeran min adh-dhann, ya waɗanda suka yi imani ko nisanci da yawa daga cikin zace-zace. Ka munana wa dan uwanka zato akan abin da baka da hujja baka da dalili akan sa, wannan bai halatta ba. Inna ba'd adh-dhanni ism, lalle wani sashi na zato akwai zunubi a cikin sa. Akwai zato karbabbe idan mutum ya bude kofa a zarge shi, mutum ya rike ruwan sanyi yana zaune a tsakiyar mutanen da suke da kofunan giya a hannunsu, duk wanda ya wuce yace na ga wani yana kan barasa ba ya da hujjar da ce ruwan sanyi ne a hannuna, dan shi ya zauna inda za a munana masa zato. Idan mutum ya nisanci inda za a munana masa zato ya riga ya huta, to kuskure ne kai kuma ka munana zaton tare da cewa bai ba da kofa a munana masa zato ba. Shine inna ba'd adh-dhanni ism wala tajassasu, ku dana yawa juna bin diddigi dan kokarin gano laifin juna cikin abin da yake boye bai bayyana a sarari ba, kowa ya gani. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sake rinka jibar sake. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lama akhihi maitan fakaritumu, dayan ku zai so ya ci dan uwansa, ya ci naman dan uwansa musulmi bayan ya mutu ya yanki naman sai ce na mushi, fakaritumu, tabbas za ku ki haka ba za ku ci haka ba. Inna Allah tawwabur rahim. Wannan kaɗan ne daga cikin al'amurra da idan mun nisance su cikin mugayen hali za mu tabbata a matsayin mu na al'umma. Wannan kuma shi ke kawwana al'umma, ke ɗaure ta ta zanto tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma idan al'umma ta wargaje ta zama ba a haka ba, al'umma ta zanto ana zaman yan murna kowa da inda ya sa gaban shi, wannan yayi nan wannan yayi can, sai ake so a haɗo kanka, sai ake son a tattara ta a ɗaure ta da igiya ɗaya. To ba da ra'ayin wane ko da ina ganin wane ko da son zuciyar wane bane ake haɗa kan al'umma. Ga hanyoyin da idan an bi kan al'umma za ta haɗu. Abu na farko, tauhidu masdar talaqqi, ya zanto abinda ake kafa hujja da shi a addini ɗaya ne. Tagar da kake mika hannu ka karɓo wajibci ko mustahabbanci, ka karɓi halacci ko haramci, ita ce tagar da nema nake mika hannu in karɓa. To wannan taga kuma guda ɗaya ce,
alqur'ani abin da ya inganta na hadisin manzon Allah bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Kar wani ya kafa hujja da wani abu daban ba alqur'ani ba ingantaccen hadisi ba. Kar wani ya dauki qur'ani da hadisi ya masa fassara ta san zuciya, fassarar da ba ta da goyon bayan fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ko da alqur'ani ka kafa hujja da shi, idan yadda ka bashi ma'anar, ko da hadisi ka kafa hujja da shi ingantacce, in yadda ka bada ma'anar ta sha bamban da yadda sahabbai suka fahimta, fassarar ka ta zama kishiyar su, to akan jefar da taka fassarar ne a dauki fassarar su. To idan duk mun yadda a haka, tare da bambancin launin fata, bambancin yare, bambancin kungiyoyi, bambancin duk wani abin da ya bambanta mu, to mun samu kadarko daga cikin kadarkon da ke hada kan al'umma. Amma idan wani ya ce na yarda da Qur'ani da hadisi bisa ga fassarar sahabbai da tabi'ai, ne ita ce hujjata, duk abin da ba wannan ba sai in ya samu goyon bayan wannan yake zama hujja. Ana karban ijma'i dan ya samu goyon bayan Qur'ani da hadisi, ana karban qiyasi dan ya samu goyon bayan Qur'ani da hadisi. Amma duk abin da ba wannan ba ni ban yadda zama hujjata ba sai ya samu goyon bayan wannan din. Wani shi kuma yace a'a, ni a ra'ayina ana iya na yawan barki ya tashi da safe tar dalibai ya faɗa musu ya zama hujja kamar Qur'ani kamar hadisi ba bambanci da juna. To kaga anan babu yadda za a yi kai ya haɗu a duniya. Dan wannan ya yadda hanyar karɓa addini Qur'ani da hadisi bisa ga fassarar sahabbai da tabi'ai, wancan kuwa ana iya kafa hujja da mafarki, ana iya kafa hujja da ina gani, ina zato, ina tsammani. To kaga babu yadda za a kai ya hadu. Da haka sai an kadaita masdarus talaqi. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب ومن يصدق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. wannan ayoyi da na karanto sun dinke mu sun hada mu cewa ba a yadda ba wani ya kafa hujja sai da Qur'ani da hadisi. tunda Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, Qur'anin kenan, war rasuli hadisin kenan, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Qur'anin nan da hadisin nan ba da fassarar ka ba ko fahimtar ka ba, sai ya daidai da fassarar magabata na farko. tunda Allah ce wa mun yusaki ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, dukkan wanda ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi da yake nan, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummune ba. Ai farkon wanda kalmar mummune take gaskatuwa akan shi a duniya sune sahabban annabi. Sune lokacin da idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu suka ce na'am sun yi daidai, dan su suke dare suna tare da annabin, aka saukar da dukkan wata ya ayyuhal ladzina amanu. To dukkan wanda ya bi tafarki da ba nasu ba, a aqida ne, a ibada ne, a zikiri ne, a istighfari, a hailala, a sallah, a azumi, a zakka, a zamantakewa, a rayuwa, a kasuwanci, a sayar da sayarwa, dukkan wanda ya bi tafarki da ba nasu ba, inji Allah, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at basira. Kuma Allah ya sharɗantawa Yahudu da Nasara tun wancan lokaci dan ya zama hujja akan wanda zai biyo baya har zuwa ranar tashin kiyama, cewa in dai suna so su yi imani to sai in sun yi irin naku, in suna so su yi musulunci sai sun yi irin naku. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce da annabi, yace da sahabban da suke tare da shi, in ahlul kitabi sun yi imani irin imanin ku to sun shiryu. Ma'ana in ba su yi irin naku ba, fa in tawallaw fa inna ma hum fi kitab. In ba su yi irin naku imanin ba fa za su yi irin nasu, to za su zama cikin sabani, kansu ba zai haɗu ba har abada. To haka a yau idan mun yi imani, mun yi ibada, mun yi zikiri, mun yi hailala, mun yi komai irin na sahabban annabi, kanmu zai haɗu. In muka kyale na sahabban annabi to kanmu ba zai haɗu ba. Sai wanda yana da zikirin shehuwa ne, wanda yana da zikirin shehuwa ne, wanda yana bin wata tarika, wanda yana bin wata tarika, wanda yana bin jam'iyya, wanda yana bin kungiya, wanda yana bin duk abin da ya ga dama. Saboda mai in muna son kanmu ya haɗu sai mun dawo
dan wanda yake bin shehi kaza ba zai sallama mai bin shehu kaza ba, wanda yake bin kaza ba zai sallama kaza ba, amma dukkan mu zamu iya sallama cewa manzon Allah shine shehul jami, shine shehul duka, kuma dukkan waɗanda ake danganta masa ba a cewa kannansa ne, ba a cewa ƴaƴansa ne, ba a cewa abokansa ne, cewa ake yi jikokinsa ne. To a dukkan mai hankali kuwa ya san cewa in na saba wa jika na bukatansa bai kamata jikan in dai mutumin kirki ne ransa ya bashi, bai kuma kamata ya gaba da ni ba. Dan lokacin da na saba maka to zai ga kuma mun haɗe ni da shi aure ɗaya shine wajen biyayya ga kakansa. Idan ko har ya ji haushi mai na saba masa to anan za a samu alamomin tambaya guda biyu, a ce abin da kake kai jikan ba shine abin da kakanka ya zo da shi ba, in ko wanda ya zo da shi da ashe ban saba maka ba na daidai da kai. Na biyu, ashe kishi kake da kakanka, domin da baka kishi da shi idan na biki me na ka da bacin rai a ciki daɗi za ka ji na bi kakanka. To wannan shine ka'idar da duk masu hankali ya kamata su yadda da ita. Abu na biyu, kadaita shugaba mai jagoranci guda ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ibn Anas yace ma minna min ahadin illa raddun wa mardudun alaihi illa sahib hadha al-qabr. Cikin mu babu wani face sai ya yi raddi ko an yi masa raddi. A karɓo ta magana sa wata amayar masa yace sai ma abucin wannan kabarin sai nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce duk wanda zamu ba a duniya ko sahabi ko tabi'i duk da falalar sahabbai da imanin su da ingancin su ba shi ke nuna falalarsu da imaninsu da inganta su ka faɗa da ka faɗa da annabi, dole dai annabin ya fi su. Shi ne ma'asumi wanda baya kuskure, sa iya yin kuskure sai dai daidai din su ya rinjaye kuskuren su. Kasancewa suna da rinjaye na daidai ba shi ke nuna ba za su yi kuskure ba. To dan Allah da bin wanda zai iya yiwa ya kuskure da bin wanda kwata-kwata ba zai yi kuskure ba, ai dan mai hankali ya san cewa tabarkin tsira na cikin bin wanda kwata-kwata baya kuskure shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa taqullaha inna Allaha shadidul iqab. Sannan kuma abu na uku, yaƙar jahilci, ya zanto an ilmantar da mutane, an karantar da su. Inda shehuna da malamai kowa zai bude karatu a gidansa, ya sa lasifika ya karantar da sahihul bukhari ko sahihul muslim ko turmuzi ko nasa'i ko ibnu majah ko muwatta na imam malik, wallahi na tabbatar manya-manyan masallatai da ake da su a garin nan, inda wuri ne da ake baiwa ilimi muhimmanci, ya kamata kowane masallaci na juma'a tun daga masallacin kofar gidan mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero Allah ja zamanin sa zuwa dukkan masallatan juma'a, da kowanne sai kaga wani babban malami, wani bijimin malami, ko masanin tafsiri ko masanin qur'ani ko masanin hadisi ko masanin harshen larabci ya baje kolin darasi na addinin musulunci. Ya sa bukhari a sa lasifika mutane su je su ji su karu, a sa muwatta na imamu malik a sa lasifika mutane su je su karu, a sa muktasar khalil, a sa risala ta ibn abi zaid al-qayrawani, a bude so biyu a sati so uku a sati tsakanin magariba da isha'i da asubahi da daddare da lisha'i. Wallahi idan malamai za su yi wannan ba za a samu wani rikici cikin addini ba, dan ana karatu. Amma sai aka bar addini a hannun jahilai, kaga dole a yi rikici kenan. Dan haka abinda muke kira, idan har muna so kan mai hadu, sai a yada ilimi na qur'ani, ilimi na hadisi, ilimi na abin da zai zama makamanci na fahimtar qur'ani da hadisi. Sannan abu na hudu, a nisanci son zuciya. Kar ya kasance ina kira ga addini kawai don in yi kokari in kafa kaina ko in gina gidanmu ko in kare martaban babana ko shehina ko waliyina. A'a, babban abin da muke so in kare martaba ta qur'ani da hadisi, ba in daga martaban malamina ko babana ko wani ne ba. Babana da malamina idan suna da martaba ta riko da addini ba sa bukatan goyon bayana don in tallafa musu. Ubangiji ta'ala ne zai ɗaukaka su gwargwadon imaninsu da takawarsu da salaharsu, ni ba abin da zan ƙara musu ko in rage musu. Dan in na ce ni zan tsare su, to wannan ina da rai kenan, in ba da rai kuma wa zai tsare su, wa zai kare martabarsu. Ashe wajibi ne ga kowane mutum ya yi abin da zai tsare martabarsa ko da bayan mutuwarsa, amma ba mutum baya mutuwa ya bar gadonsa ga hannun ƴaƴansa su tsare gidansa. Ubangiji madaukakin sarki ne ke tsare mutum gida. Kuna karanta suratul kafi, kun ga kissar mutumin da ya mutu ya bar ƴaƴa marayu, ya binne dukiya a karkashin katanga ta zo za ta faɗi, Allah ya turo annabi guda shine annabi Khadir, ya zo ya tallafe katangar kar ta faɗi. Dan kar ta faɗi a nemi gyaranta,
wajen azahar sashin gini a gano wannan dukiyar yara ne kanana ba su zama baligai ba mutane su cinye musu. Allah ya turo annabi ya hana katangar faduwa aka tsare ta ba ta tashi faduwa ba sai bayan sun girma lokacin da in sun tashi su za su haƙa da kansu da sun gani sun gane dukiyar babansu ce. Saboda mai aka musu wannan gatan dan sallar su da azumin su a'a ba dan sallar su ba da azumin su wa kana abuhu ma salihah. Allah ce dan baban su ya zama nagari cikin bayan Allah. Fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Abu na biyar, gabatar da bukatar addini akan bukatar kaina. Akwai wanda ya yarda addini ya ci gaba amma ya wuce zo ka wuce. In aka ce wani zo ka wuce ba zai dai wannan nan ba addinin ya ci gaba. Ko da wannan ya fi inganci ya fi salaha. To kaga anan gurin babu yadda zai kan al'umma ya haɗu idan a cikin al'umma akwai irin wannan. Akwai wanda ya yarda ya addini amma in an bi ta kofar gidansu in ba a bi ta kofar gidansu ba kar ai. Dole a sallama musu kawai a yi addini. To kaga ba zai yi ba. Dole in sallama wani ya fi ni cancanta dukkan wanda ya san wanda ya fi cancanta ya sani sai dai rashin gaskiya ta dan adam da san zuciya da siffofi guda biyu da Allah ya siffanta dan adam da su innahu kana zaluman jahula su hana dan adam yayi itirafi amma wallahi duk wanda ya ga wanda ya fi ya sani wanda ya ji wanda ya fi ya sani amma sai dai zalunci na dan adam da san zuciya ya hana ya sallama wa wani ya hana ya sallama wa wani ya hana ya sallama wa wani da haka sai mu yaki zukatan mu lokacin da duk aka zo ga wani abu addini zai ci gaba ko ni ina ganin bukata ta ba za ta biya ba ai idan addini ya ci gaba bukata ta gama biya amma idan na dauka sai in bukata ta biya ko da hakan zai dawo addini ya ci baya to kar in dauka fa cewa ina da wata daukaka bayan addini ya ci baya duk abin da na samu a duniya aikin banza ne ba na da wata daukaka ba ni da wani daraja ko mutunci Allah ya ce da mu wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا زوا تلك الآية. ابن جرير الطبري cikin littafin sa tafsiri ya rawaito magana da ingantattun sanadai zuwa ga Abdullah dan Mas'ud yace hablullahi aljama'a kenan jama'ar musulmi ya rawaito daga waɗansu daga cikin salaf da dama kowanne da sanadi zuwa gare shi waɗansu sun fassara hablullahi shine wato alqur'ani waɗansu sun fassara hablullahi shine al-islam musulunci waɗansu sun fassara hablullahi ikhlasul ibadati lillahi wahdahu keɓance niyya don Allah kaɗai shine hablullahi wa atasimu bi hablullahi bayan ibnu jarir ya kawo dukkan waɗannan maganganu sai yazo zai fassara aya sai ce tamassaku bi dinillahi allazi amarakum bihi ku yi riko da addinin Allah irin wanda ya umarce ku da shi ba irin wanda ku kuke tsammani ko kuke zato a matsayin addini ba in wanda ya umarce ku cikin Qur'ani da ingantattun hadisan manzansa sallallahu alaihi wa sallam wa ahadahu allazi ahidahu ilaykum ku rike alkawalin Allah da ya kulla tsakaninku da shi fi kitabihi cikin littafinsa min al-ilfa a samu sabo da juna wal istima da haduwa ala kalimatul haqq akan kalma ta gaskiya kar a haduwa kan kalma ta ƙarya kan kalma ta gaskiya wa taslimu li amrillah kuma a sallama wa Allah kowa ya sallama wa Allah kar wanda ya kawo son zuciya cikin batun addini ya ɗan uwa a madadin kaina a madadin dukkan yan uwa ahlus sunna na fadin wannan jiha mai girma muna mika godiyar mu ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero bisa da karɓar bakuncin mu da yi da hantsi jiya ranar Alhamis kenan yayin da muka kai masa ziyara ta musamman domin gabatar da koke-koken mu dangane da matsaloli da muke fuskanta a wajen yan uwanmu musulmi mabiya ɗariƙu na sufaye mun karanta masa matsaloli da muke fuskanta a bi mu masallacen mu a jajjefe mu a hana mu yi karatu a hana mu gina masallaci a hana mu gina makaranta duk inda mutum ya wuce a zage shi mace ta sa hijabi ta wuce za ta je makaranta a tsine mata a zage ta a zage malamin da ke karantar da ita amma in ya mura arniya tana yawo da siket a cikin Kano ba wanda yake mata komai a yanzu haka arna suna can suna gina katafaren soki a dawakin dakata ba tare da izini ba tare da komai ba yan sanda arna cikin yan sandan jihar Kano waɗanda suke nan arnan su sun je suna ba su kariya wajen yan sanda 100 suke tsaron su dan kar wani ya kai musu farmaki amma ka zo zaka karanta ahlari kai laifi za ka karanta ismawi kai laifi za ka karanta arba'un hadis kai laifi a cikin garinka a cikin kasarka inda kake jin kana da aminci a ciki
to waɗannan matsaloli da zage-zage da cin mutuncin malaman mu masu rai da waɗanda ma waɗansu sun mutu a zage su a ci mutuncin su a yi musu kage mu ga abin yayi yawa matuƙa kwarai da gaske sai muka tashi muka dunguma zuwa gidan mai martaba sarkin Kano muka karanta musu dukkan matsalolin da suke shafar mu akan kuma ya saurare mu kuma ya ba mu haɗin kan cewa zai kafa kwamiti na musamman ko ya riga ya kafa kwamiti na musamman na malamai da za a tsara a yi nazarin waɗannan al'amura a madadin haka yana ba mu haƙuri yana kiran mu da mu kai zuciya nesa ko mu ci gaba da kira zuwa ga littafin Allah da sunnar manzon Allah bil hikmati wal mau'izati al hasanati ta hanyar hikima ta hanyar kyakkyawan wa'azi ta hanyar mujadala billati hiya ahsan ta hanyar rashin mayar da martani ko da wani ya zage ka ko da wani ya ci mutuncinka ko da wani ya yi maka tsaki muka kuma nuna masa aniyar mu ta karaɗe dukkan ƙananan hukumomi na jihar Kano guda 44 don wayar da kan mutane wajen siyasa mai zuwa wajen yin rajista ta zaɓe wajen ƙoƙarin mallakar katin zama ɗan ƙasa duk lokacin da abin ya zo ya goyi bayan mu 100% kuma ya nuna yana tare da mu akan waɗannan kyawawan ayyuka nan saboda haka wannan ba karaman cin nasara bace da gare mu ahlus sunna na cikin wannan gari gaba daya muna godiya ta musamman ga martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero bisa ga wannan Allah saka masa alkhairi Allah ya albarkaci zurriyarsa ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kyautata bayansa ubangiji ta'ala ya ƙara kimsa masa adalci ubangiji ta'ala ya ƙara masa mashawarta na gari ubangiji ta'ala ya ƙara masa mashawarta na gari wanda in ya tuna alheri su karfafe shi yayi in ya manta su tunatar da shi ta hanyar da ta dace alal hakika haka muka yi zato da ma tun kafin mu je kuma da muka je sai muka samu abin da ya fi ma yadda muke zato tattare da shi kuma sakamakon hakan ba mu taɓa kai ƙara makamancin wannan ba sai irin wannan kari na ce makamancin wannan a matsayin mu na dukkan ahlus sunna na jihar Kano gaba daya sai irin wannan karo lokacin da wadansu suke zage-zage su yi karerai su ce wai akan wannan mimbari wai na taɓa ambatan sunan wani malami da sunansa da kaza ɗansa na ce wai yanzu haka lokacin da nake hutuban nan yana cikin wutar jahannama ina jin akwai waɗansu a nan masallacin waɗanda tun da aka buɗe masallacin zuwa yau ɗin da ba su yin bashi ba sai in ba su da lafiya ko tafiya ta kama su kuma dukkan hutubomin da ake ana sajjalawa a je a binciki dukkan kafin da aka taɓa na hutubar nan ina aka ji wannan magana to amma wata magana ce da ake son a tashi hankalin jama'a kuma ake ganin in ba inda aka faɗa ba hankalin ba zai tashi ba to duk da abin ba a yi ba ra'ayi ƙarya din da aka tashi hankalin jama'a to amma ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya kare al'umma ba su tunzura ba ya riga ya kare al'umma ba su ɗauki ƙarare da jita-jita ba ya riga ya kare al'umma suna nan suna bincike kan dukkan zancen da aka ce wani ya ce sai sun bi diddigi wannan duk da su biya bukata ba sai aka ɗauki kafet waɗanda aka yi su a shekaru daban-daban a ranaku daban-daban aka yi editing ɗinsu aka kukkulla aka harhaɗa ta yadda duk mai saurare za su ba shi wata fahimta wadda ba shi ne karatu yake nufi ba maganar da ne a shekara da ta wuce ba irin ta yanzu yake yanzu ba fahimtar waɗansu al'amura na a shekara goma ba ita ce fahimta ta a yau ba matsayi na akan waɗansu matsaloli a da ba su ne yanzu ba amma sai a ɗauka sai a jona sai a harhaɗa sai a bayar da shi kasa ɗaya wani kuma annabi da wallahi kibrahu ya ɗauki nauyin buga shi da ya tashi da rarraba shi wai dukkan wannan ya taimaka wajen amurka suna wannan ya taimaka wajen wai mai martaba sarkin Kano ake so ya zo ya hana hudubar juma'a a nan gurin ya hana yin karatu a masallacin gadon kaya yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza to amma kuma kai kaddara ta riga ta bukata ba ta biya ba kuma da izinin ubangiji ba za ta biya ba abinda muke roƙo ga Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya duk inda take ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata ya ubangiji abinda muke kai na kira zuwa ga littafinsa da sunnar annabinsa idan akwai kurakurai a ciki ya ubangiji ka nuna mana waɗannan kurakurai don mu gyara ka kuma gafarta mana kuskuren da muka yi idan kuma daidai muke kai ya ubangiji ka karfafi gwiwar mu akai ka ba mu nasara ka ba mu juriya ta fuskantar kowane irin kalubale na gida da na waje ka ba mu arzikin jurewa akan wannan tafarki ka karɓi rayuwar mu akai ya Allah muna roƙonka da mu da malamanmu da sarakunanmu da shugabanninmu ya ubangiji ka karɓi rayuwar mu muna masu bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka sa mu cikin ceton annabinka
badadin ka shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka tashe mu a karkashin tutarsa ya Allah ka sa mu cikin waɗanda za su kwankwada daga cikin tafkin sa da ake masa alƙawli Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقوموا إلى صلاتكم الحمد